Kusan ƙasan da aka bi kowace ƙasa jefa mata bom a duniya, ma'ana ko ƙasan da bom ya fi tashi a duniya. Na san da mutane za su iya cewa ƙasar Iraq ko kuma Afghanistan ko kuma Syria, wasu ma su iya cewa Palestine, to duk ba su a ciki. Wannan ƙasan ba kowa ya santa ba, wanda ni ma sanadiyar binciken nan nema ya sa na santa, amma ban taɓa jin sunan ƙasar nan ba. To bari mu dawo kan maganar mu. Wannan ƙasar ta fi kowace ƙasa tashin bom sunan ƙasar nan Laos. Wannan ƙasar tana yake Asia ne wanda su yi makotaka da China, Vietnam, Myanmar sai Thailand. Na san duk kosa ku ji irin ya ake kasar ta kowace kasa tashi bom a duniya. To bari ku ji dalili. A 1964 lokacin yakin Vietnam, Amerika sun shiga yakin boye wanda ba kowa ya sani ba, inda suka dinga zuwa wannan kasar suna jefa musu bom. Kun san me Amerika suka yi ma wannan kasar? A duk bayan minti 8 Amerika sai sun jefa bom a wannan kasar, wanda har tsawon awa 24 duk minti 8 ana jefa bom a wannan kasar har tsawon awa 24 ba. Wannan jefa bom din da suka yi ba wai fa rana daya kai ba, har na tsawon shekara 9 akai ana jefa, kuma duk minti 8 sai an jefa bom a wannan kasar. A yanda masu bincike suka bincike kuwa sun ce sama da bom miliyan 260 suka tashi a wannan kasar. Saboda wannan tashi bom da aka musu na tsawon shekara 9 shine kasance kasar babu kasan da ya kai ta tashin bom a duniya. Sannan abin da baku sani ba, ko yanzu ka je kasar Laos akwai bom wanda suka riga suka tashi irin an ajiye su sama da bom miliyan 70. Sannan abin da zai ƙara ɗaure muku kai, ko sako da aka yi lokacin yakin Vietnam din nan, Laos bata shiga cikin yakin ba, kawai da yakin ya shafe ta ne. Su ba su a cikin yaki amma kuma sun fi kowace ƙasa shiga cikin bala'i. Ko da wannan abin da ya faru a ƙasar nan na tun shekarun baya bai sa ƙasar nan ta mutu gaba ɗaya ba, wanda yanzu ma ƙasar har ana zuwa yawon bude ido. Abubuwa da dama za ku gani na ƙayatarwa a cikin wannan ƙasa. To kun ji takaitaccen labarin wannan ƙasa, ku ji ana bidiyo na gaba, ku ji akan me zan kawo muku.